Baba dan Audu, Tinubu ya ce kowa sai ya rika biya ma kanshi haraji, ba yaro, ba babba, ba tsoho, ba tsohuwa, ba mace, ba namiji, kowa ya rika biya ma kanshi haraji. Kai, la ilaha. Baba dan Audu, lafiya na ganka cikin matsala, me ke damun ka? Idan kai baka san matsala ta ba, in baka san abin da ke damuna baka tambaye waɗannan. Ai su sun san abin da ake. To yanzu me kake so a yi Baba dan Audu? A shiga a fito min da kuɗi na da kayan gaba ɗaya wani dan mama ya kawo. To ke kin ji abin da Baba dan Audu ya ce, a shiga a fito mai da kuɗin shi da kayan da dan mama ya kawo. Wani kaya kuma? Waye kuma dan mama? Baba dan Audu ita fa tana nuna ma bata san magana wasu kuɗi da wasu kaya ba, amma kuma ko ma dai akwai kuɗin da kayan, ai na ga gidan Aminin ka ne Rabi. Akan wannan kuɗin wallahi sai dai idan mu raba gari. Baba dan Audu da zan baka shawara ka ɗauka da sai in ce kai hakuri, ka san Hausawa na cewa ana barin halak ko dan kunya. Dukiya ta ce magana kuɗi yake. Gaskiya Baba dan Audu a alamun ka zaka iya wulakanta kowa akan kuɗi. Magana ce ta dukiya ta an kwashe. Baba Rabi tambaye shi da kanka. Wanne kuɗi, wanne kaya dan Audu? Dan Audu ina jin kunyar ka. Wai dai Dan Audu ina jin kunyar ka. wai kai babara ba ko dai ka san wani abu ne dangane da kai aka haɗa baki ne aka je aka ɗibo min dukiyar nan ta. To na sani na tsaya ina maka wannan ihun ne ma. To ka bani karɓi kuɗi na. To wani irin kuɗi ne kai da baka da ta idan da baka san inda zaka zo kai hayaniya ba dan Audu. Yanzu kai in ka tashi cin mutuncin ka idan ka rufe yake ni zaka ci mutunci dan Audu. To sai yaya kai shi kenan dan Allah ya ruwa maka asiri ni na dan fara tashin yar motar ɗaya guda ɗaya an je ka an haɗa baki da yarka an sayar min da motar sannan kuma sai ka shi kenan san yi shiru kullum so kashe garin na ƙasa ni wallahi ko san da muke yarinta Allah ba maka mugunta ba. Dan Audu kullum gori kake mana tunda Allah ya mun riga arziki da an tashi magana kace na fara samu da an fara magana kace na fara samu. To hasada kake mu. Gaskiya Baba dan Audu abin da kake bai dace ba, ka rasa wanda za ka yi ma wannan tijara sai Aminin Karabi. Wallahi in wani wurin ne aka yi min haka da yanzu kan mutum ya riga rana faduwa. Amma da duk da haka Baba dan Audu to ko da yake ban san me dalilin ka ba. Kudi na ne fa halak malak.